na gani na babbar hama in yasi, kai na gani na babbar hama in yasi. Allah ne ya yi halitta sai ya saka muka bambanta, wani a keke wani mota, wani kafa wani ma babu, ba wasu wasi. Kai na gani na babbar hama in yasi, kai yi salati gun nura, kifa da shi nake gadara, in na tuno shi na kan dara, sai na ji shaukin soyayya tamkar AC. Kai na gani na babbar hama in yasi, kai ku tabo mu baje haja, kun ba kallon rufe danja, wai aka ce mana in canja, kun koma wata zawiyar da ba sa san gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, kai na ba sai aka zage ni, dan haka mai zai dame ni, tunda uwa ta rene ni, har a gida aka mun wono na rike gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, kai haka ɗin kuma kiyansa bayyana muku begensa, katan kata ko kusa, inda uba kuke tun kago to za ku rike gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, san ka da shi aka rene ni, kiyama zai dame ni, bana kusantar mal'uni, wanda yake zagin gausi a bashi taro sisi. Kai na gani na babbar hama in yasi, irin ku dubu haka sun shuɗe, sun yi ta yi kuma sun dake, kwana kuka zo ku suɗe, ƙarya ne ku yi mar illa makiya gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, waya gabar hama ɗin ganshi, ko na je na ji zancen shi, in ta ya rufe na da bargon shi, kane ce mun kai yaro ta tarihin gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, na kawo wani labari, in ka so kai in kari, ko a ina yi tasiri, gane dubu hudu sun ka shige da awa gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, ta babbar hama kafin Allah, wanda yake kwana sallah, kwai tsantsar bautar Allah, shi a salati ma ya kware kairun nasi. Kai na gani na babbar hama in yasi, yau ba batu ne na soyayya, ya ka muje in ka shirya, karwashin so ta soya, ruhina yau an harba kibiyar gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, can Madina ya je shago, littafi ya ga mai bango, saya da kuɗi ungo, mai shagon nan take kawai ya karɓi kuɗin gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi. Gani na babbar hama in yasi, sai wuce ya kirawo shi, bani kudi bambun bashi, sai ya ciro wani ya bashi, babu musu ko me ya saka ya masa kan gausi. Kai na gani na babbar hama in yasi, can wani gefe ya same shi,
ga kudin nan ka bashi, to haka mai zai kare shi. Bani musu a garin da akwai abun kaunar gausi, kai na gani na Barhama Inyasi. Wanda irin ladabin shehu wanda yake wa misbahu, me zai sani da yau ihu, ba ladabi in na yi hakan garin kairin nasi, kai na gani na Barhama Inyasi. Yan wani ya yi rawa liki, wani kwaye duka maki, in ka soke yabo tafki, ban aya ko in ce ka kawo hadisi, kai na gani na Barhama Inyasi. Can da abin da ya dame ka, ba na son na ji zancen ka, na gano manufofinka, aya sadace ba shakka kake wa Inyasi, kai na gani na Barhama Inyasi. Mun yaba annabi ka yi faɗa, mun yaba domin sai ka daɗa, ranar shehu kusa guda, sai ku jira ma'anar domin mu taka rawar gausi, kai na gani na Barhama Inyasi. Ya yi wa addini aiki, da gini sai da gigi, ni ba kuna ban mamaki, ku je ku nemo tarihi Ibrahimun Nasi, kai na gani na Barhama Inyasi. Hasan Rasulu ya nan narke, ya ga maza kuma ya take, a littafansa yawan wake, annabi wake mai kawo nutsuwar nafsi, kai na gani na Barhama Inyasi. In Allah ya ce za ka yi, ba wani mai danne ma ka yi, alƙawarinmu a shehu muka yi, za mu cika komai wahala muna failar gausi, kai na gani na Barhama Inyasi. Muna da kai me mun karasa, ai wasu sun gaji sun kasa, in ka tuno da muridansa, dole ka sarawa shehu Ibrahimun Nasi, kai na gani na Barhama Inyasi. Mai zagin bayan Allah ya fada a cikin matsala, an cire haske da jumla, ba ilimi sai dai kawo labarin BBC, kai na gani na Barhama Inyasi. Rabba ka kara mun fikira, dan wasu baitin in kara, sai ya ga masu lanarera, fagen yabo in kara da dukan gari tamkar hansi, kai na gani na Barhama Inyasi.